Sunana Sofia Muhammad. Ni uwa ce kuma actor ce. Ina matukar son iyalina. Kuma bana wasa da aiki na. Amma ba zan sakarwa aiki ya zo tsakanina da iyalina ba. Sirina shine Lydia IUD. Lydia IUD shine tazarin haihuwa wanda wasu ke cewa coil ko kuma loop. Lydia IUD tana aiki har zuwa shekaru 10. Bata da matsala ko kadan. Bata kara jiki kuma bata ragewa kuma kowace mace za ta iya amfani da shi. Idan kika yi shirin daukan juna biyu, kawai ki je asibiti sai a cire miki shi. Nan da nan za ki samu daukan ciki. Ni wayayyar mace ce mai amfani da Lydia IUD. Ke kuma fa